ce, da kaga ana saɗe riga ta mutunci ta bahaushe ce, mutunci ga karamci gami da halacci duk bahaushe ne. Ga tambura na Hausawa, bahaushe mai abun burgewa mai daraja bahaushe ne. In ka ji ana faɗin kaddara ce komai ɗan bahaushe ne, bahaushe ne yake raya sunna ko yaushe mu gaggane. Idan birni ya kai birni a Afirka garin bahaushe ne, idan kaga ko ana kyauta ta bajinta to bahaushe ne. Ga tambura na Hausawa, bahaushe mai abun burgewa mai daraja bahaushe ne. Bahaushe ne yake mai da kowa nasa abin misali ne, bahaushe ne yake baiwa bako mulki kai bayani ne, bahaushe ne yake baiwa kowa ɗanci ɗafafawa ne, bahaushe mai abin mamaki kullum shi karimi ne. Ga tambura na Hausawa, bahaushe mai abun burgewa mai daraja bahaushe ne. Da kaga mutum yana fara'a daga nesa ka ce bahaushe ne, da kaga ana kula da zumunci to aikin bahaushe ne, nagartaccen mutum mai kima ba shakka bahaushe ne, da kaga mutum da ƴaƴa masu yawa malam bahaushe ne. Ga tambura na Hausawa, bahaushe mai abun burgewa mai daraja bahaushe ne. Akwai kuma godiyar Allah komai aka bashi Allah ne, bahaushe bai da rai na kaɗan komai a gare shi jari ne. Akwai kankan da kai da mutunta mutum aikin bahaushe ne, saurin yarda gare shi da taka tsantsattun misali ne. Ga tambura na Hausawa, bahaushe mai abun burgewa mai daraja bahaushe ne. Bahaushe in ya bunkasa to ɗan kowa nasa ne haka ne, da adalci da soyayya mara girman kai bahaushe ne. Bahaushe na da son al'ada sai ka ganta koya ne, bahaushe na da son ilimi mai fannoni bahaushe ne.